ina maka wasiya kar ka kuskura ka bari bayan wata sallah ta farilla baka faɗi wannan addu'a ba, kar ka kuskura ka yi sallan farilla a ƙarshen ta baka yi wannan addu'a ba, kar ka kuskura. Da wannan wasu malamai suka ɗauka karanta addu'ar a wurin su wajibi ne, don ya ce la ta da, la ɗin nan wani la ne? Na'am? Lamun nahayi ne, la ta da, kar ka bari, kaga kenan ya hana shi. Al'asulu kuma na an nahayu yufidu taharim ne. In an ce kar ka bari to barin haramun ne, aikata wajibi ne. To sai suka dauke shi a zahirin wannan cewa a fahimta su karanta addu'ar wajibi ne. Kuma ka duba fa'idan addu'ar, Allahumma a'inni, ya Allah ka taimake ni ala zikirik akan ambatonka. Dukkan karatun Qur'ani ambaton Allah ne, haddan Qur'ani ambaton Allah ne, tilawan Qur'ani ambaton Allah ne, yin sallah da kake yi zikiri ne. Allahumma a'inni ala zikirik wa shukrika wa husni ibadatik wa shukrika wa husni ibadatik. Addu'a ta 59 a cikin Hisnul Muslim. Allahumma a'inni ala dhikrik wa shukrik wa husni ibadatik.